الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها masu kallon mu da bibiyan mu da sauraron mu barkamu da sake saduwa a wannan lokaci da kuma wannan bidiyo mai albarka za mu ci gaba da gabatar da sallah aikace kamar yadda muka saba yau insha Allah shine episode na tara kenan episode numero 9 insha Allah a inda muke yin sallah a aikace yan wa'an ku manta ba episode na 8 ya gabata inda muka tsaya wajen dagowa daga sujada ta biyu muka ce bayan mutum yana haka a cikin sallah yayi haka Allahu akbar sujada ta biyu ya dago haka ya dago daga sujada ta biyu yanzu ka dago daga sujada ta biyu ina zaka yi kenan yanzu shine zaka huce zuwa raka'a ta biyu domin sallah babu sallah mai raka'a daya kenan tunda na gama sallah na gama raka'a ta farko yanzu ai hucewa zai yi in ka raka'a ta biyu ko to kafin in huce din akwai buƙatuwar dan zamna wannan zaman shi ake cewa jalsatul istiraha jama'a wannan zaman sunna ne mustahabiya an samu annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya huce raka'a ta biyu yana wannan zaman mana in ya dago haka Allahu akbar daga sujada ta biyu ina zai je raka'a ta biyu ko to bai ya wucewa kai tsaye manzo Allah ka dan zamna haka wannan zaman da yake sahabi guda 15 suka rawaito hadisi sun ga manzo Allah yana yi da haka a aikace ne aka ganin manzo Allah yana wannan zaman kuma in ma baka yi laihi ba amma da ana so ka yi shi bayan kai wannan zaman sai ka tashi zuwa raka'a ta biyu sai kai haka idan zaka tafi raka'a ta biyu jama'a hannunka jimke su hake shi yasa albani ya faɗa a cikin sifatu salat maqbudataini kama yaqbiduhum al-ajinu ma'ana zaka jimke hannayenka haka kamar yanda mai kwaba fulawa yake da Allah idan mutum na kwaba fulawa yake ai haka yake to zaka jimke hannunka ne haka kun gani idan ka jimke su haka an gani jama'a sai ka ajje su haka sai ka tashi zuwa ainihin raka'a ta biyu sannan ajje su ne ake babuga baki kalkawa kasa kulli kamar kasa ta maka lahi kai haka dum kasa lahi ne ta ma a hankali zaka buga an fahimta zaka ajje a hankali haka sai ka tashi Allahu akbar ma'ana da kabbara zaka taso sannan jama'a nan gurin mutum yana iya yin daga hannu idan zai taso misali yayi haka Allahu akbar kaga ya daga hannu kuma ya taso da mai kabbara anan akwai da daga cikin mutane wanda suke kuskure zaka ga wani idan zai tashi zuwa raka'a ta biyu wani za ga haka yake haka jama'a ba haka ba tasowa haka masu tasowa haka ku daina wani za ga ya taso haka zai tayi raka'a ta biyu sai ga ya haka ba yi jama'a kuskure ne ba taba ganin annabi ya haka ba ko kuma akwai masu yin haka za ga wani haka ya haka tukwanan ya meke musamman masu jiki to haka ma haramun ne ba a yi sannan kuma akwai masu haka jama'a wanda za ga hannun shi ne zai shimfiɗa haka sai ga ya haka ma'ana bai jimke su ba shi maimakon ya jimke sai ki jimke wayar ya shimfiɗa hannun haka sai haka Allahu akbar shi ma ba a shimfiɗa su duk kuskure ne jama'a daidai shi ne yadda ga annabi na yi practical annabi kullun jimke hannun shi yake in zai tashi sai aji haka kun ga haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai haka Allahu akbar annabi sai meke dan haka kai mai tasowa haka misali mai tasowa haka to wallahi ba sallar annabi kake yi ba da ko mai tasowa haka ya shimfida hannu haka kai ma bayan da annabi ya kai ba da ko mai tasowa ainihin haka za ga wani haka zai taso ya haka Allahu akbar ya ga wani haka wani wallahi haka za ga yayi sai taso saboda sallar kowa yana yanda ya ga dama ne to jama'a a gyara duk ba haka ake yi ba yanda ake hannunka zaka jinke haka kun gan su haka kun gani jama'a nayi mai na jimke su idan ka jimke su haka sai ka tokara su kun ga haka idan ka tokara haka sai ka haka Allah mana haka din da kai sai ka taso haka Allahu akbar raka'a ta biyu idan ka taso raka'a ta biyu duk abin da aka yi a raka'a ta farko ana yi abin da baya a raka'a ta biyu shine ba karanta du'aul istiftah addu'a bude sallah anan ba za ka yi ba subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wannan ba za ka yi ba allahumma ba'id baini duk ba za ka yi ba kai idan ka taso bismillah za ka yi a zuciyarka sai ka karanta fatiha da kuma sura insha Allah sai ka kawo raka'a ta biyu
irin yadda muka kwatanta a raka'a ta farko. Yanzu bayan ka raka'a ta biyu sai me sai zaman tahiya na farko. In sallar asuba ce sai zaman tahiya daga shi su sallamewa. To yanzu zaman tahiya na farko jama'a ya ake yin zaman tahiya na farko, sannan kuma ya ake ajiye hannaye a saman zaman tahiya na farko, sannan kuma ya ake karanta tahiya din. Insha Allahu ka bi mu a episode na 10, episode numero 10. Anan zan yi bayanin yanda ake zaman tahiya, zan gwada mana yanda ake zaman tahiya da kuma yanda ake ajiye hannaye da kuma yanda ake kada hannun, duka zan gwada mana da kuma yanda ake karanta tahiyar insha Allahu in Allah ya so yarda a episode na gaba, ma'ana episode numero 10. Da haka ƴan uwa sai ka riga bin mu domin samun episode da muka yi a baya ko wanda za mu yi nan gaba. Ka bi mu a tashar mu ta YouTube, ka rubuta Alfasaha Institute Online, za a baka tashar mu, za ka samu duk sallah aikace tun daga episode na farko har na inda muka tsaya. Ko kuma ka rubuta saman Facebook, ka rubuta sunana Ammar Abdulmumin Muhammad, za a baka shafi na Facebook, za ka samu duk bidiyo kana akan sallah da taimama da arwala da wankan janaba duk za ka koya. Ko kuma ka taɓo ni a wannan lamba tawa in saka ka cikin wata group tawa wata musamman wadda za ka rika samun irin wannan bidiyo ka idan na yi insha Allah, musamman ga Ramadana ya zo zan yi ta bidiyo ka akan hukuncin Ramadana da wanda aka ba su damar su aje da sauransu insha Allah. Da haka ba tare na tsawaita ba sai mun gama episode na 10 insha Allah ina zan gwada mana zaman tahiya. Abin da nake bukata gare ka kai wanda ka kalli wannan bidiyo ka yi kokarin yaɗa shi zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki cikin group na WhatsApp. ƴan uwa su kalla, jama'a su gyara kuskuren su ga yadda annabi ke sallah, kai ma ka samu lada. Da yawa suna wani kuskure a cikin wanda na kwatanta din nan, kaga idan ka tura za su gani su gyara ka samu lada. Kai ma kuma da aka turo maka idan ka gama kallon bidiyon tura shi, kai ma haka ka tura kowa ya samu ya gyara kuskuren shi insha Allah. Dan haka jama'a sai mun gama fitar na 10 insha Allah. Wassalamu alaikum.